Baka geto gaye mugun faro ne dan bugu guda muka dauka gaye sirrin Allah ne ka ci banza baba maza yayi wala dan wala tambaye tintin ba shi alƙawari kaya ne mun sa dauka ta saba gaye tamkar dutse ne shi baya jin goji ba yarin ya mai kan sufa ƙarya ne in ba gaye farin jini daga Allah yarin yare kin gane hayya abi mu a huta yan mata hayya maza ya ne na gode ka ci banza baba hayya wala dan wala tafi maza ai tintin ma ka ci banza baba na gode ka ci banza baba na gode ka ci banza baba ban ma fara ba wataƙila kuna mini kallon banza ban furto kairi ba ka ci banza kai ma na ce ya ci banza shi ma mun ce don barkace mun cire mun kowa ya ci banza shi ma mun ce na dodo ya cire mun shi ya ci banza shi ma mun ce Aminu Waziri ya cire mun shi ya ci banza shi ma mun ce Sakwatawa duka sun shaida ya ci banza shi ma mun ce Kanawa Masari ya cire mun shi ya ci banza shi ma mun ce Rufa'i gwamnan Kaduna namu ya ci banza ya ci banza ni ma data ya ci banza shi ma mun ce dan farawa duka san shaida ya ci banza shi ma mun ce gayuna duka san shaida ya ci banza shi ma mun ce yarin ya kokin gani ya ci banza shi ma mun ce za da gaida masoya namu sun ci banza su ma mun ce ga abba aga gwalle ya ci banza shi ma mun ce ina su tima ya dan gayu sun ci banza su ma mun ce kudi saman kahowa yaro ya ci banza shi ma mun ce Abdul namu ya ci banza shi ma mun ce